zuciyata na bugawa, alamun ke ce ke tawa ba biki. Assalamu alaikum masoyana, sunana Hamisu Sa'id Yusuf wanda kuka fi sani da Hamisu Breka Dorayi. Ina mai farin cikin sanar muku akwai sabuwar tasha mai suna Awarwasa 24 TV. Tasha ce da aka yi ta domin nishaɗantar da ku, jin abubuwan da kuke neman sani a kai, farin ciki, soyayya, ƙauna da duk abubuwan da ma ba a tsammani wanda ba su saba ma al'ada da addini ba, za ku iya samun su a Awarwasa 24 TV. Mai jaddada talla a gare ku Hamisu Sa'id Yusuf wanda kawai sani da Hamisu Breka Dorayi. Yau gana